bidiyon mu yau zan nuna muku yadda za ku haɗa irin waɗannan 3D images ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan profile ɗina ne, idan za ku lura ga sunana nan Just Abdul a gurin da komai da komai. To ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda kai ma za ka je ka haɗa irin wannan. Da farko za ku je Play Store naku ko App Store naku ku sauke wannan application ɗin, ga sunansa nan Bing App. Bayan kun sauke su za ku shiga cikin sa sai ku yi sign up da email ɗinku. Bayan kun yi sign up, wannan shine fiskan da zai fara kawo muku, sai ku danna wajen apps ɗin nan. Bayan ya kawo muku wannan fiskan ga image creator nan, sai ku taɓa sa kamar haka. So bayan ya buɗe muku daidai wannan gurin kuma sai ku rubuta abin da kuke so wannan AI ɗin ya generate muku. Bayan kun gama rubutun ku kamar haka, gashi nan kamar yadda kuke gani mun gama rubutun mu. So a daidai nan gurin da aka rubuta Facebook, idan ba Facebook profile kake so ka haɗa ba, idan na Instagram ne to sai ka goge wannan Facebook ɗin sai ka sanya dukkanin wani social media da kake so. A daidai nan kuma gurin da aka rubuta Just Abdul ɗin nan, kai kuma sai ka canza sai ka sanya sunanka. Bayan ka sanya sunanka kamar haka sai ka danna create ɗin nan. To gashi nan ya fara create mana, sai ku ɗan jira kaɗan, baya ɗaukar lokaci mai yawa. To kun ga har ya gama creating mana, kun ga wannan shine hoton da ya fitar mana, kun gani? To idan ya maka sai ka danna ɗigo-ɗigon nan guda uku ga download nan sai ka danna download. Idan kuma bai maka ba sai ka dawo nan ka ƙara danna create, ko kuma ka zo nan ka cancanza wani abin da kake ganin bai maka ba domin ka samu irin abin da kake so ya fitar maka. To gashi nan mun ƙara fitar da wayannan, kun gani? Idan kana so ka sauke sai ka taɓa nan gurin sai ka danna download, shikenan ka sauke. So jama'a da fatan kun ji daɗin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta da yin like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗu ku a next video.